Koy amma ka. Wai ni na shan cikin da damsa. Da gaske ne ko da gariya? Da gaske ne. Allah. Haka. To shi ke ne yau a ina zan iya ganin damsa. Ana shigo. Wa gani. Yanzu ka kawo sa je kawo ne. Guda wannan. Kai ta gobe ba. Anya. Sha. Anya. Da kyau.